Wani mataki na haɓaka aikin gwamnati a jihar Kano, musamman a fannin likita da injiniya. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ɗaliban da ke karatu a ƙasashen waje dole ne su yi wa jihar aiki na wani lokaci bayan kammala karatunsu. Daga wannan lokaci, gwamnatin jihar Kano ta daina yadda da a biya wa yaro kuɗi ya je yi karatu a ƙasar waje, ya dawo kuma ya gudu ya kiwa al'ummar jihar Kano aiki ya tafi da wa wasu jihohi ko wata ƙasa aiki. Ba mu yadda da wannan ba, mun gaya waɗannan yayin da za su dawo za mu zauna da su a yi yarjejeniya, za mu ɗauke su aiki kuma sai sun yi shekaru suna wa gwamnatin jihar Kano da al'ummar wannan jiha ta mu aiki kafin mu sallame su. Gwamnatin jihar ta Kano ba a ɓangaren ɗaukar nauyin matasa zuwa ƙasashen waje domin ƙaro karatu ta tsaya ba. Su ma matasan da ba su yi karatu ba akwai tanadin da ta yi musu. Sunusi Bature Dawakin Tofa shine daraktan yaɗa labaran gwamnatin jihar, ya kuma yi mana ƙarin haske. Tsarin harkar matasa mai girma gwamna ba iya ga masu karatu kawai ya tsaya ba. Akwai matasan da su ba karatun ne a gaban su ba, wasu kuma sun yi karatun amma ba aikin gwamnati suke da burin yi ba, sana'o'i suke da burin yi. So kuma haka mai girma gwamna ya kafa wani kwamiti na musamman domin farfado da makarantu 26 na koyar da sana'o'i a wannan jiha ta mai albarka. Ya zuwa yanzu wannan kwamiti ya gyara makarantu daban-daban, wanda kuma an fara ɗiban matasa ɗaruruwa ana kai su domin samun horo a fannoni daban-daban na harkar shukar tsirrai, harkar kiwon dabbobi, harkar koyon tuki da dai sauransu. Shi dai mai girma gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf abin da yake cewa daga yanzu duk ɗalibin da gwamnatin jihar Kano ta tura zuwa ƙasashen ƙetare domin yin karatu a fannoni daban-daban, to dole ne idan ya dawo a zo a rubuta yarjejeniya da shi domin ya yi wa wannan jiha ta Kano hidima, kafin daga bisani a ba shi dama idan zai shiga sauran ƙasashen duniya da ma faɗin Najeriya domin ya ci gaba da ayyukansa na yau da kullum. Sunana Yusuf Ishaq Baji.